Yayin da ake ci gaba da azumin watan Ramadan, al'ummar Taketa na ci gaba da gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na musamman domin neman zaman lafiya da ci gaban ƙasa. A masallacin da ke kusa da fadar mayana a Madar Rufai ne da bayan gama sallar ta Juma'a aka ci gaba da karatun Alkur'ani mai tsarki da yin tunatarwa kan muhimmancin yin addu'o'in a wannan wata mai albarka. Kuma muna matukar godiya ga dukkan al'umma da malamai da sauran al'umma bisa irin kokarin da suke yi. Suna ba da gudunmuwa ta addu'o'i. Yanzu Allah ya sa muna daga cikin wanda muke da rai cikin wannan wata na Ramadan. Kenan muna roƙo ga al'umma a dage da addu'a, a dage da yi wa ƙasa addu'a. Allah ya sake zaunar da mu lafiya, ya kare mu daga dukkan sheri, saboda wata muke ciki na roƙo. Kenan kal a yi ƙasa a gwiwa, duk inda Allah ya sa aka taru to a ɗaga hannu a roƙa ma ƙasa zama lafiya da kwanciyar hankali. Fatan da muke yi shine Allah shi karɓa addu'o'in namu, kurakuranmu kuma Allah kuma ya muna. Jami'an tsaronmu wanda suke hilin daga, Ubangiji Allah ya ba su kariya, Allah ya kare mu daga dukkan wani mai shari na cikin gida da na waje, da dukkan mai sa hannu na ka a zamana lafiya, Allah kan mu maganin shi. Fatanmu Allah ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Duk abin da zai tada mu zaune tsaye muna roƙo a gurin Allah ya kare mu, Allah ya muna jagoranci. Shugabannin nan namu Allah ya ba su hazaƙa da lura da yadda za su kawo tsari mai kyau cikin ƙasa. Ubangiji Allah ya kama musu. Allah ya kama cikin wannan wata na azumi, kenan addu'a mu karɓiya ce insha Allah. Kenan ga agaji kenan ai tai kuma abin da shi tsaro kullum muna kira gare ku a zan ba da bayani duk inda an gaba kwan iya ga arari inda cikin gari an bakin daji in cikin tasha sai ku kyale duk wanda ya taimaka ya ba da rahoto kenan taimaka kanshi kuma ya yi ma yan uwan shi kuma ya yi ma ƙasa. Kenan ga agaji in yana jin tsoro shi hodi shi na dan uwa wanda san bariki ko wani abu ko mai gari shi hada mishi a zo wannan abu a magani. Kenan ga jama'an tsaro suna nan a koda yaushe a kire su a gaya musu addu'an nan ita ce a rike da ƙasar nan. Kuna ganin duk abin da ke faruwa cikin ƙasar nan da an ta yin shi wannan adawa suka ta yin shi daga hannun shugaban ƙasa. Kenan addu'a ce Ci gaba da yi musu roƙo Allah don saboda su samu ko da yaushe fasafa wanda za su yiddo da talaka ya ji daɗi. So jayawan ga namu wanda a filin daga ya kamata su ma wanda suna ko ta kwana a samu ko da yaushe dare da rana wannan a yi musu roƙo Allah kiyaye su, Allah kare su, Allah tsare su, Allah maido su cikin iyalansu lahiya. Shi muke fata wanga azumi da ya zo Allah Ubangiji yanda mun ka samu Allah taimaka mun ka ɗauke shi lamu lahiya cikin ƙoshin lahiya. Allah Ubangiji ya sa mu ga ƙarshen shi lamu lahiya cikin ƙoshin lahiya.